Ko ba ka tsorata ba? Akan me zan tsorata? Ba ga aljani bane iya kai ne da ni? Gashi nan. Kuma ba ka ne iya kai ga gashin baki. Kai? To ba zan tsoratan ba. Ba ka tsorata ba? Ba zan tsorata ba. Aljani ko? Aljani. Kai, ubanka, tafi ka bani waje. Ya za ka zo ka takura mu? Ka san me yake damuna? Wai ba ka tsorata ba wai? Ba zan tsorata ba. Kawai ne dan iska ne wai. Kai, ubanka. Ya? Kage dan iska kai. Yo, aljani ba zan da wofi. Za wa iskanci. Ya ma rena ma hankali, na ma jawo shi na ci ubanka. Kai? Aljali ko? Ni wallahi ba da riya kake ba ni. Kayan kama da abun wasa. Ko da dan iska ne wai ba ka tsorata ba? Ba zan tsorata ba. Ni wallahi da shahadi ba kake ba ni. Dan Allah ka tsorata ka da ke ni.